Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ga 'yan arewacin Najeriya. Ga guguwar bala'i, masifa da tashin hankali na tunkarar arewacin Najeriya. Ya ilahi, zaben nan mai zuwa na cike da tsoro, zillimi da tashin hankalin da duk baka tunani kan iya tarwatsa zaman lafiyar Najeriya. Na yi tsammanin kun gane illar da makwabta suka daɗe suna mana a ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya. Ba ƙabilanci zan yi ba, amma waccan ƙabilar ce a lokacin da 'yan arewa suka ciro ɗanta mai bakwala daga kurkuku, suka wanke shi a idon duniya, suka ba shi kuɗaɗen neman zaɓe, suka sa 'yan arewa suka zaɓe shi don sun yi mai kyakkyawan zato. Amma yana zama shugaban ƙasa sai ya saka da durƙusar da kamfanonin arewa ya ɗaga na kudanci, ya assasa rashin tsaro a arewa ya tsare kudanci, ya kwashe makaman Najeriya daga arewa ya mayar su kudanci, ya riƙa ƙona mana dukiyoyi a Kano don ya karya tattalin arzikin arewa ya raya na kudanci, ya karya 'yan kasuwan arewa ya ɗaga na kudanci, ya rika kashe gonaki da tsuntsayen arewa da sunan cutar tsuntsaye ya tada gonar shi da na kudanci, ya karkatar da kudin gyaran lantarki kimanin biliyan 16 na dalar Amurka don ya dakile ci gaban arewa. Marigayi Abacha ya gano man fetur a alƙalerin jihar Bauchi har aka fara tona shi. Mai bakwala na hawa ya rika cike ramukan da dutsen kankare don kar a haƙo mai arewa ta samu ci gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin kun zata masoyanku ne? Me kuke tunani ya bambanta wancan shugaba mai bakwala da wannan tsohon da kuke tallatawa a yau? Ai sai abin da ya fi wancan muni. Tsohon da kake so ya zama shugaban Najeriya a yanzu, shin ka san illar da ya yi wa arewacin Najeriya kuwa? Ya samu nasarar shiga zuciyar shugaba Buhari, har Buhari ya mai amintakar da ta wuce gona da iri. Shi ne ya ba da mataimakin shugaban Najeriya, shi ne yake da kaso mafi yawa a ministocin Najeriya, shi ne ya kawo shugaban majalisar dattawa, wakilai haɗa da mataimakansu a Najeriya. Shi ne ya ba da mafi yawa na ƙudurin ayyukan kudancin Najeriya. Shi ne mai tsayawa ka'in da na'in wajen ganin an watsar da ayyukan arewaci an kammala na kudancin Najeriya. Ya zama tamkar shi ne shugaban Najeriya. A lokacin da tsohon nan yake gwamnan jihar Legas, OPC sun kashe 'yan arewa kisan gillar da ba a taɓa wa 'yan arewa a kudancin Najeriya ba, da zargin shi ne ya taimaka da makaman da aka yi wannan ta'annati. Ya ilahi, an yi ƙoƙarin kammala ayyuka, musamman ƙaddamar da wutar Mambila. Wannan tsohon ya ja gaba wajen daƙile aikin, saboda muddin aka samu wuta zai sa a buɗe kamfanoni a arewa. Yana ganin hakan koma baya ne ga kudancin Najeriya, musamman jiharsa ta Legas. An ci gaba da aikin ruwan baro don a ɗauki miliyoyin ma'aikata a arewa. Wannan tsohon ya ja gaba wajen daƙilewa don kar jiragen ruwa su fara sauke kaya a arewa. Hakan ya jawo wa kudanci da jiharsu ta Legas durƙushewa da rashin kuɗin haraji. An yi niyyar haɓaka Ajakuta tare da bunƙasa ta domin ci gaba da ƙere-ƙere a Najeriya. Ganin cewa Ajakuta a arewa take, tsohon nan ya ja gaba wajen dakile aikin da nuna wa shugaba Buhari ba shine muhimmin aiki a Najeriya ba. An yi ƙoƙarin tona rijiyoyin fetur a jihohin Bauchi da Gombe kafin mulkin Buhari ya zo ƙarshe. Tsohon nan ya ja gaba wajen jinkirta aikin domin kar arewa ta samu ci gaba ta durƙusar da kudanci. An rattaba hannu kan aikin titin jirgin ƙasa, wato layin dogo daga Kano zuwa Legas. Amma wannan tsohon ya ja gaba wajen juya shi daga Legas zuwa Kano, ta yadda koda ba a ƙarasa ba su dai an musu nasu, kuma aƙalla zai isa garuruwa da dama na kudanci. Ya ilahi, an so kafin mulkin nan ya zo ƙarshe a kammala layin dogo daga Kano zuwa Maraɗi,
Nijar kuma su ƙarasa shi zuwa Mambila ta yadda kaya zai shigo kai tsaye daga Kwatano har Kano, kuma harkar kasuwanci da sauke kaya za ta rinjaya a Kano fiye da Legas. Kasuwanci ya dawo arewa. Tsohon nan ya ja gaba wajen raunata aikin, don hakan zai sa Legas ta yi mummunar asarar kuɗin shiga. Buhari ya yi ƙoƙarin gyara matatar man fetur ta jihar Kaduna. Tsohon nan ya ja gaba wajen daƙile aikin saboda ci gaban arewa da ya tsaya mai a wuya. Bincike ya nuna cewa nan da wani lokaci ƙanƙani, arewacin Najeriya za su fi kowa yawan farfesoshi da likitocin kimiyya da fasaha. Zamantowar kudu suna da yawan makarantu masu cin gashin kansu, wato private universities. Tsohon nan ya ja gaba wajen kawo tsiko ga harkar ilmi don a dawo da arewacin Najeriya baya. Buhari ya sha alwashin farfado da kamfanonin arewa da mai bakwala ya kashe a lokacinsa, amma tsohon nan ya ja gaba tare da haɗin gwiwar Pastor Redeem suka yi fatali da wannan aiki don ƙara durƙusar da arewaci. Ya kai ɗan uwana ɗan arewa da kasancewan kanka, wannan ne ake so ya shugabance ka? Da kai za a taka rawa wajen kawo wannan tsohon ya mulki Najeriya?